No, ni dai a wuri na gaskiya fisbilillahi duk wanda ya yi bloke na bisa ga Facebook ko kuma bisa ga wata platform wadda muke aiki da ita, a laura a yi gaskiya yana da gaskiya da yi haka, don saboda watakila akwai wasu abubuwa da nake yi waɗanda ba sa burge shi ko kuma baya bukata, shi yasa yin bloke na. Don ka kenan kuma in yi bloke na kamar dai ya nuna wata gazawa ce tashi, wata gazawa tashi ta kwamba, don saboda in ka ce kwamba za ka yi dole sai ka ga yayi abinda baka su, abinda wani baya birge wani sai kuma wani ya gayi wanda kai ma baya birge kenan in ka kai break batan dole kenan za ka yi hakuri da dukkanin wani abu da wata kalubale wadda za ka fuskanta a cikin kwamba. Kenan wanda duk ya bloke na cikin Facebook ne ina ganin kenan kamar dai wata gazawa ta tashi yan nuna mini. Dai haka ne, ina dan taba siyasa hakan ga, ina dan taba siyasa kuma ina dan taba information hakan ga dai irin wannan bada wasu labarai, muna wasa tabbastaka, muna kuma wasu abubuwa haka nan dai wadanda na sha'anin rayuwa ne a cikin Facebook da kenan ka gani, sai in ce kusan Facebook ita ce city wadda ne ma'amala da ita sosai, kuma wadda ne ko da wani lokaci ne gamsuwa da idan na isar da sako zuwa gare ta kenan. Don ka ina ga ita ce a wata platform wadda nake ma'amala da ita sosai. To haka ne, kuma kasan shi marubuci idan ya rubutu ba a kalli rubutun ba, abun yana bashi ciwo, yana yin takaici. To amma ni da nake utilizar, nake aiki da page, ina gane mutane sun duba ko ba su duba ba, ko da ne ba su yi reaji ba, ko da ba su ce komai ba su rubuta ko ba, ina gane da mutane sun duba, kuma ina gane mutane sun kalli wannan abu. Don ka kenan shi ita page bambancin ta da account Facebook nan ne, saboda shi kana iya ka gane mutane ko da ba su ce komai ba, kana iya ka gane da mutane sun duba. Kenan ka gani wannan ma dai sai in ce ni abin da nake fata cikin rubutuna, idan na rubuta shin mutane sun gani, shin wanda nake son in isar ma da wannan sakon ya gani. Dan saboda akwai wani lokaci idan ka yi rubutu, akwai wanda kake son mutum ɗaya ma ya gane shi, idan mutum ɗaya ya gan shi walillahi alhamdu, wannan abun ma shi kadai kan shi ya isar. Kenan idan ni rubutu wanda nake bukatun ya gani to sarwan ma ko ba su gani ba, wannan bai zai damuwa ta ba. Ma sun gani sun kace wani abu to kuma wannan abu ne na daban kuma insha Allah. To abinda zan ce ma marubuta na mabiya na shine, idan muka rubuta wani abu ko kuma muka faɗi wani abu wanda ya zama to contraire wanda ba shi ba ne, kuna iya ku gaya mu da gaskiya bisa kai ga commentaire kuma, ko kuma ku kira mu, saboda wani lokaci muna aza lamba. Ni dai personal ma ina aza lamba, kenan wanda na rubutu da yanka bai daidai ba ko kuma kaza ya iya tuntube da kuma ya iya rubuta bisa kai ga commentaire, dan saboda ina bibiyar commentaire ɗaya bayan ɗaya, ina bibiyar su gaskiya billahi. Kana iya ga mi ga wurin da an kaci kuskure ko wannan magana ba ta yi ko kaza wannan, kuma la irin wannan shi kadai muke so ga mabiyan mu, ko kuma ce abonan mu wadanda ko da suna bibiyar abubuwan da muke insha Allah. Sai da karshe ina musu godiya, kuma ina gaida kowa da sunansa, ina yaba kowa addu'a Allah ya hana mu da